أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wato wannan saƙon na da farko iyayen yara, na biyu duk wani wanda ya san yana da ƙanwa a wannan zamani, na uku kuwa malaman addinin Islama. Wato wannan maganar tana da mahimmanci sosai akan yanda tarbiyyar ‘ya'yan musulmai ya lalace a wannan zamani. Inda addini, malaman da suke koyar da addini da makarantu sun yawaita, masallatai ko ina, amma tarbiyyar ‘ya'yan musulmai kowane lokaci rugujewa yake yi. Ba tare da iyaye da malamai da yayyi waɗanda suke da kishin ‘yan uwansu mata kai har da ‘yan uwansu maza sun duba menene musabbabin rushewar tarbiyyar ‘ya'yan musulmai a wannan zamani. Wato zaka ga mutum magidanci uba ya ba ‘yar shi duk wani tarbiyyar da ya kamata, ilimin addini, ilimin zamani, amma idan aka dawo gundarin tarbiyyar ‘yan, yanda yake tunanin ‘yar shi mutumiyar kirki ne ba haka bane. Wato duk uban da zai tura ‘yar shi jami'a a wannan zamani, ya zama ba tana zuwa ta dawo gida bane, tana zaune a hostel ne, shi kuma wannan mahaifi baya paying emergency visit a wannan makaranta, yanda a wata za a ce zai iya zuwa wannan makaranta sau 4, sannan duk lokacin da zai je ba zai sanar da ‘yar shi zai je wannan makaranta ba. To za a samu ƙazanta irin wanda yake faruwa na ganin yara sun faɗa hali na zinace-zinace, zinan ma yayi nisa har su dinga kansu bidiyo suna ajewa a waya don su kalla su ji daɗi. Wato akwai iyayen da ‘ya'yansu suke jami'o'i, suke ga ‘ya'yansu ganin mutanen kirki, amma ‘ya'yansu sun yi lalace wanda idan aka gaya musu ko suka gani sai ya yi sanadiyan barinsu duniya saboda za su samu bugun zuciya. Za ka tura ‘yarka jami'a, da farko duk wani hakkinta ka kiyaye ka sauke shi, ka wadata ta da isasshen abinci, ka siya mata waya don ta dinga yin assignment har da laptop computer. Amma wannan ‘ya idan ta je wannan jami'a, maimakon hankalinta ya karkata gun karatu abin da ya kai ta wannan jami'a, sai ta koma hange-hange. Wannan waya da ka siya mata saboda karatu sai ta koma ta downloading Instagram, Snapchat, TikTok. Wayannan platform ɗin guda 3 da na lissafa ba abin da suke koyarwa banda rusa tarbiyya da kuma koya ma yara rayuwa na ƙarya da ƙin yadda da ƙaddara inda Allah ya ajiye su ba za su yadda ba sai sun kai kansu inda Allah bai kai su ba. Ta hanyar kwaikwayon rayuwar ‘ya'yan da iyayensu suke da wadata, suka wadata su da duk wani abin da suke bukata na zamani. Idan waya Tecno ka siya mata ko Samsung, idan ta wannan yarinya zai koma hango iPhone 15, iPhone 16, iPhone 17. A ‘ya'ya ƙawayenta ko kuma classmate ɗinta, cosmate ɗinta da suke karatu tare, akwai waɗanda iyayensu suke iya affording musu duk wani waya da ya fito na zamani za su canja ma ‘ya'yansu. Su kuma ‘ya'yan talakawa maimakon su haƙura a inda Allah ya ajiye su san karatu ne ya kawo su, lokaci ne duka za a rabu, sai su koma kwaikwayon rayuwar irin waɗannan ‘ya'ya waɗanda Allah ya mai iyayensu arziki, wanda duk waya idan ya fito sai sun canja ma ‘ya'yansu, sai su koma gasa da irin waɗannan yara. Shi ne za ka ga ‘yarka ka tura ta karatu, idan daga Kano ne ka turo ta Zaria, a rayuwanta bata taɓa zuwa wani gari ba iyakacin ta Kano, ka turo ta Kano Zaria karatu, to in Allah ya yarda ‘yarka za ta hau jirgi ta je Lagos, za ta hau jirgi ta je Port Harcourt, ba komai zai kai ta ba sai dai harkan zina. Saboda me? Bata yadda da rayuwan da inda Allah ya ajiye ta ba, tana so ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Akwai iyayen da za su iya biya ma ‘ya'yansu kuɗin umra, su kai ‘ya'yansu wajen yawon buɗe ido ƙasashen waje, suna rayuwa mai kyau, suna bidiyo, suna hotuna, suna sawa a Snapchat, suna sawa a Instagram. Su kuma waɗannan ‘ya'yan talakawa rayuwan waɗannan irin yara classmate ɗinsu suke hangi.
su ma suna so su yi irin shi. Yanda wayannan yara masu kuɗi suke hawa jirgin sama su yi hoto, su yi bidiyo, su sa a Snapchat, su sa a Instagram, su sa a TikTok, haka su ma ƴaƴan wayannan talakawa ba su yadda da inda Allah ya ajiye su ba, su ma sai sun hau jirgi, sun yi hoto, sun yi bidiyo saboda su nuna ma ƴaƴan masu kuɗin nan su ma sun isa. Shine sai kaga tarbiya ya rushe. Yarinyar da bata san Kaduna ba, ka tura ta makaranta, ta samu dama, ta san Port Harcourt, ta san Lagos, ta san Delta, ta san Bayelsa, duk za ta hau jirgi ta je ta yi karuwancin ta kwana 3, ta je ran Juma'a, ranar Lahadi ta hau jirgi ta dawo makaranta. Saboda haka iyaye, duk wani uba da yake so ya sauke hakkin da Allah ya ɗaura mishi, in dai za ka tura 'yarka jami'a, ta bar garin da kake, ba zuwa take yi ta dawo ba, to rabin waɗannan yara a kashi 100, rabin kashi 60 ɗinsu suna zama karuwai. Saboda duk yaron da zaka gani a wannan zamani ko yarinya a wayanta akwai Snapchat, akwai Instagram, akwai TikTok, to zai yi wuya kaga rayuwarta bai rushe ba. Saboda wayannan platform din ba abin da suke koyarwa sai dai kwadaita ma mutane duniya da kuma kin yadda da kaddara. Kowace mace tana so in za ta yi bidiyo, in son samu ne sai ta sa sabon sutura. To ke da kika fito gidan da ubanki ba kowa ba, kullum sai ya fita zai samo abincin da za ku ci. A ina za ki samu wannan kuɗin da duk bidiyo in za ki yi kina so ki sa sabon sutura? Sai kin yi karuwanci. Duk waya kina so in ya fito sai kin rike sabon waya. Ta ina za ki samu wannan kuɗin? Sai kin yi karuwanci. Saboda wayan da ubanki ya siya miki, kin ɗauka kin cire sim, kin ajiye shi, kin ɓoye shi. Kin je kin yi karuwanci, kin sai iPhone, kin sa sim ɗinki. In za su koma hutu irin wayannan yara, sai su cire sim ɗin a wayan da suka siya, su sa a wayan da mahaifansu suka siya musu, su koma gida. Mahaifansu su yi tunanin ai suna lallaba rayuwa, wayan da suka siya musu har yanzu shi suke amfani da shi. Wayan da ka siya mata ba shi take amfani da shi ba, in za ta dawo gida ne take sa sim. A makaranta wayan da take amfani da shi daban, a gida wayan da take amfani da shi daban. Saboda haka iyaye sai kun zama jajirtattu. Duk wani uba da yake da ya da take karkashin shi, yake ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya biya mata kuɗin makaranta, ya kula da lafiyarta, to ya tabbatar da a wayan wannan yarinya ba application guda 3. In ku akwai wayannan application guda 3, to yash malalaciya ne, da yawan su malalata ne. Wannan application 3 ba abin da yake yi sai rusa tarbiya. Wayannan application din su ne Instagram, Snapchat, TikTok. Wayannan application din da duk ɗan da kake tarbiyyar da shi bai samu yancin kanshi ba, yayi aure ya soma aihuwa, wayannan application din hatsari ne ga rayuwar ƴaƴan da suke karkashin iyaye suna tarbiyyar da su. Saboda ba abin da suke koyarwa sai kwaɗaita duniya da rusa tarbiyya. Shi yasa ga ilimin addinin ko ina, amma tarbiyyar yara ya rushe. Irin waɗannan mata da na lissafa akwai su a mazan da basu yadda da inda Allah ya aje su ba. Common video a TikTok, mutum yana so duk video sai ya sa sabon sutura, sai ya sa sabon hula. Irin waɗannan su ne kake ganin sun rikide, sun zama karnukan farautan 'yan siyasa. Ba su damuwa da halin da al'umman musulmai suke ciki na rashin shugabanci mai kyau. Za ka ga suna tallata azzalimi in respect of wani cutar da al'umma yake suke yi. Sannan da yawansu za ka gansu su kuma irin wayannan mazaje kawalai ne. Suna kawalcin maza a je a yi luwaɗi da su, suna kawalcin mata a je a yi luwaɗi da su. Irin wayannan maza su ne za ka ga ba su da takamaiman aikin yi, amma suna hawa motoci, suna canja sutura yanda suke so, suna sa hulunan da suka ga dama, suna riƙe manyan wayoyi. Su ma sun saki hanyar Allah, sun kama barna saboda idansu ya rufe, duniyan ne kawai a gabansu. Saboda haka rayuwar Instagram, TikTok, Snapchat ba abin da yake koyarwa sai ƙarya, kuma rusa tarbiyya yake yi. Alkhairin da waɗannan platform ɗin suka zo da shi bai kai sharrin da platform ɗin ne ya zo da shi ba. Sharrin da platform ɗin ne ya zo da shi bai kai alkhairin shi ba. Sharri ne zalla a wannan platform ɗin. Ka bar cewa ana koyar da addini, ana
mutane a kashi 100 mutanen da suke koyan addini ta TikTok ba su wuce kashi 20 ba, kashi 80 duka lalata tarbiyyarsu yake. Saboda haka ba wani tarbiyya da mutum da zai samu a TikTok. In kana koyar da ɗanka, kana tarbiyyatar da shi, ba aure ɗanka yayi ko ƴarka ta yi ta samu ƴancin kanta, ta san duniya, tana neman kuɗi da kanta, tana spending ma kanta ba. In tana ƙarƙashin ka, kakka yadda ka bar waɗannan application ɗin uku a wayan ƴaƴan da kuke tarbiyyatar da su. Idan zamaninka ya wuce a matsayinka na uba, akwai yayyin waɗannan yara sun san komai akan waɗannan application ɗin, za su iya monitoring wayoyin waɗannan yara. Ka tabbatar yayyin waɗannan yara mata da maza sun san password ɗin wayoyin ƙannansu, za su iya karɓa wayan ya kwana a wajensu, su duba duka abubuwan da ake wannan wayan suke amfani da wayannan wayoyin suke yi, su dinga monitoring duk wani application da kiraye-kiraye da saƙonni da suke shigowa wannan wayan. Ta hanyar haka ne za a kauce ma lalacewan tarbiyya. Muna zaune kaga bidiyon tsaraici ya fito, ana lalata da 'ya'yan musulmai suna aikata abin da ya kama da blue film. Saboda haka sai iyaye sun zama jajirtattu sosai. Sannan idan ka tura 'yarka makaranta ba ta zaune a garinku, to ka tabbatar duk sati kana paying emergency visit. Idan kana ma 'yarka wannan, shi zai tsorata ta kasa hawa jirgi ta je Lagos, Port Harcourt karuwanci. Sannan in za ka yi wannan, sai kana cikin makarantar ka tabbatar ka san hostel ɗinta, kana cikin makarantar kana gaban hostel ɗin, za ka kira ta, kina ina? Idan ta ɗauka ina hostel ko kuma ina karatu a waje kaza, ki zo ina gaban hostel ɗinku ina kiran, ina jiran ki. Nan da minti 2 na baki minti 2. Duk inda kike ki zo gaban hostel ɗinku. In kuma ta ce maka tana cikin hostel, to ka ce ta sauko ga ka a gaban hostel ɗinsu. In dai kana haka za ka gani wallahi zai yi wuya yariyanka ta ce maka tana hostel, ka ce kana gaban hostel ta sauko, ka ga ta fito ta cikin hostel, ta wani guri za ta taho. Saboda haka fa sai mun zama jajirtattu wajen ƙoƙarin samun yaran nan ilimi da rayuwa mai kyau na duniya. Za mu hallaka su rasa rayukansu, mu ma karan kanmu mu hallaka. To iyaye sai an jajirce a wannan zamani. Da fatan Allah ya mana muwafaka, Allah ya shirye mu gaba ɗaya, ya shirye mana da zuriyarmu, ya raba mu da mugun gani. Abin da ya faru da iyayen wannan yarinya da bidiyon tsaraicinta yake yawo da iyayen wannan yaro, Allah ya sa ya zama kafara gare su. Da yawan mutane suna ga kaman I'm taking side, a'a ina goyon, dan me zan goye bayan wannan yaro, me haɗa da shi? Amma waɗanda suke kiraye-kiraye a kai maganan kotu in ba na addinin kotun musulunci bane, a je a musu haddi, a zane su, a musu hukuncin da shari'ar musulunci ya zartar a kansu, ba amfanin a ɗauki wannan yaro a kai shi kotu da sunan an kai shi ya yi mata bidiyo ya yi likin. Gara ma iyayen wannan yaro da iyayen wannan yarinya su zauna su duba menene zai zama mafita mai ɗorewa, menene kuka yi, ya aka yi wannan bidiyo ya yi likin, ina da ina ka tura bidiyon, ba ni na tura ba, ita a duba ta ina wannan bidiyon ya yi likin, sannan ta yaya za a yi a magance faruwan irin wannan abun nan gaba. A musu nasiha, a ja musu kunne, in ma ya kama za a iya ɗaura musu aure a tsakaninsu, a ɗaura musu aure. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa wannan abu ya zama kafara a gare su, iyayen yarinyan da 'yan uwanta, da iyayen yaron da 'yan uwan shi, da kuma su karan kansu. Allah ya ba su mafita, don jarabawa Allah ya musu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba su mafita akan wannan jarabawa. Assalamu alaikum.